Kanar mai daɗin sauti, kurciya mai daɗin kuka, mawaƙin da zamani ke tafiya da shi kuma yake tafiya daidai zamani. Ali Show. ABB Nigeria Limited Lagos shine ya zo mana da sabon kundin daɗaɗɗen waƙoƙi mai suna Ruma. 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 Ɗan Ruma shine kundin waƙoƙin da kuka daɗe kuna tsimaye domin kallo da sauraron ku. Ruma. Ruma. Fasihin mawaƙin ya baje hikimarsa ya sheko muku daɗaɗɗen waƙoƙi, sannan ya samu sanyawar barkar gwarzon mawaƙi na wannan ƙarnin Nura M Inuwa. Ruma. Ruma. Ali Show ya ja daga kuma ya tirje ya ɗauki albashin nishaɗantar da masoyansa. Nemi album ɗin Ruma domin kallon labarin soyayya mai ban tausayi mai tsuma zuciya da kuma ban al'ajabi, soyayya mai ɗauke da firgici, soyayya mai sa a yi tafiya, soyayya mai cike da yaudara, soyayya mai sa zubar hawaye. Ruma. Ruma. Shiryawa Nura Biliya ABB wanda ya bada umarni Aminu Manir ke Eza. Album ɗin Ruma yana nan a kasuwa, nemi naka ka sha kallo.